sai maroƙan baki sai wanda ya yi nawa sai ya irke girge ya dashi baba PDP ta yi dotti PDP ta yi baba PDP ta yi dotti PDP ta yi dotti ta bata Abuja ku kawo mana tsintsiya mu shaye ai oba na kwalai shi ka haiwa ɗan ɗa na kwalai shi ka uban banza sai ya haiwa ƙato ɗaya iska Buhari na shaida ma ka sake tsarin ganami maza ka kore biri kai ya zo ya bata ma tsari maza ka kore biri kai ya zo ya bata Yan Najeriya gaba ɗaya ni na yi gargaɗi Yarbawa zuwa Igbo Hausawa game da Fulani hali bare bari laga shuwa suna wurin laga idoma na wurin jarawa suna wurin har an ga suna wurin inda ya arewa ne mu kowa ya bada goyon baya da inda hanya ta ci inda mun haɗa kanmu ina mutum mai matasa idan siyasa ta ku daina son rigima